umurce mu da mai roke ka Allah da abin da dame mu ko muke nema ko muke so ka ce mu ga maka kuma Allah ga wannan tahiya nan mun tasa gaba muna neman gwamnatin jihar Katsina da gwamnatin tarayya karkashin wannan jam'iyyar ta mu tafi Allah kake da mulkin in ka ba mu ba wanda ya isa ya hana Allah ka ba mu Allah in ka ba wannan bawa naka wannan mulki Allah ka shigo cikin al'amari shi ka kama mashi ka sai adalci da abin da zai kawo mashi cikas Allah kar ka hada shi da shi na miƙe kuma in gama ku cewa yanzu wannan tahiyyar nake yi. Kuma kun sa abin da sa nake wannan tahiyyar? Ni ba wannan ci nake yi ba. Ko kuma ban mai faɗin ci. Ke ma ban mai faɗin ci. To amma ne ya zo ya kira mu ya ce yana so mu dawo mu taimaka a dawo da darajar jam'iyya da darajar mulki. Shimfiɗa irin wadda Umaru Musa shimfiɗa tun da ya zama gwamna. A mutunta mutane, a taimaki mutane, a gina ƙasa, a gina ƙasa. Wanda duk ya ce yana so ya yi alheri. In ka taimake shi kamar kai kai. To shi ya sa daga ya zama wajibi yanzu in taimaka ma wannan yaro. In Allah ba shi wannan gwamnatin ba, mu Allah ya ba. Talakawa Allah ya ba. Kamfen muka zo ba za mu zo kamfen. Wallahi za mu zo kamfen mun tani ji abin da za mu faɗa mu. Muna fata Allah ya sa ta hanyar shi ta mulkin da zai yi mu samu sauƙin rayuwa a ƙasar. Amin. Allah ya sa shi tsaron nan kan mulkin da zai yi da zamu na lafiya mu ta. Muna fata Allah ya mana jagora. Babban da aka yi kake ne ta. Ko da mutum ɗari za su zo primary election a Nigeria ko me za a yi ba mu karfi. Na gamsu. To dukkan munan da ku gani mun zo nan ne ba don wani abu saboda mun yi nazari mun hange mun dora kan suke mun tabbatar da cewa ba mu da jagora wanda za mu sa a gaba ya wakilce mu 2023 sai da su da wa Hausa suka ce kamar zuwa shi yake wannan jam'iyyar PDP ta faɗi zaɓe 2015 amma har yanzu fata yanzu tukuna lokacin da aka cika aka fita ana neman ya za a yi aka ce a aika muku duk mai neman takara a work da local government ga kudin form ya ce ai halin da ake ciki yanzu ka bar mutane da awo mu mun dauki nauyin form saboda haka mun riga mun yanke hukunci dan takararmu na gwamna in Allah ya yarda. Ba mu da taba ba tafiya jam'iyyar PDP a yanzu da ake yi a jihar Katsina ba ni zata akwai wanda yake da taba ba akan cewa tahiyyar sanata Yakubu Lado dan Marke ita ce alheri ga jam'iyyar PDP. Abun nan da ake ce ma mi kai ba abun da za ka yi ba shi ne abun da muke tallatawa ga tahiyyar Yakubu Lado. Shekarun nan da aka taho a kaura shekarun nan da muka taho ana jam'iyyar PDP tun daga shekarar 2015 da aka wadi zabe to ba ni zata akwai wani mutum guda daya wanda ya bada gudunmuwa ga
kasantuwa ko kuma wanzuwar jam'iyyar PDP a matsayin da take yanzu kamar sanata ni azumi ko sallah da ta zo ta wuce wanda sanata Yakubu Lado dan Marke bai yi ma ƴaƴan jam'iyyar PDP dauni ba saboda su san cewa koda babu gwamnati dai akalla suna da wani jigo wanda yake da niyya da azama ta rike jam'iyyar da ƴaƴan jam'iyyar. Kowa yana da masaniyar cewa sanata Yakubu Lado shi ya dauki dawainiyar forms din da aka saya a fadin jihar Katsina kuma wanda bisa shi ne mafi yawancin shugabannin jam'iyyar mu misali suke zaune yanzu suke shugabancin mu a cikin wannan jam'iyya. Tunda ita siyasa haƙƙin kowa ce ba mu hana kowa kuma ba mu shakka kowa ya zo ya takara gwamna amma abinda muke cewa shine ya distinguished senator Yakubu Lado dan Marke shine wanda ya rungume mu a lokacin da ya kamata ya rungume mu kuma idan lokaci yayi muna fatan cewa za mu mai da alheri da alheri Allah subhanahu wataala yana cewa hal jazaul ihsan illa ihsan wanda dukkan mai da alheri da alherin ba to Allah ya kiyaye mai girma gwamnati ina fata alheri ubangiji Allah ya sa mu tashi taro lafiya shin nan jajirtaccen dan siyasa wanda ya fara daga kansila ya chairman ya dan majalisar tarayya ya senator yanzu abin da ke gare shi gaban shi yana so ya gwamnati Katsina in insha Allah Allah da gwamnati Katsina ba ya so ya yi ba dan kanshi ba shi duk abin da yake so a rayuwa Allah ya mashi sai dan mu da kuma ku gaba daya gaskiya ne kuma godiya saboda kuma abin da yake da niyyar yin kudirin abin da yake so ma jihar Katsina domin ya batare kuma duka ma ina tabbatar maka da girma gwamna babu wata ƙura'a baya ɗaya tak da za ta race maka kuma babu wani mutum kowaye shi da zai maka kurin karamar hukumar duka ma karamar hukumar duka ma ta kaci ta Allah ce kuma ta kaci. 2019 zuwa yau gwamnatin na son shi ko bai son shi ya zai adalci ma kanshi to ya san 90% na ɗaure ne fi shi kenan. Ko ne kansila babu da shi dai bare a ce a jiro kudin wani kuma muna jin da su ba suna ta kuma ko a APC inda ake mulki suke full option ko SA babu da shi na wasa a cikin JPDX to ba a yi abin da yake kai ne kuma kamar da shi ba da kuma ka sai ba yasa ai shi mulki ba rushe da shekara ko wani abu Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manyan kahirin makarin suka kace wannan yaran eh shi za a yi ko duka mu a ce shi zai rita gurace mu eh na tabbata haka Allah cewa mu insha Allah ne ke gairin mu nan da kun ga mu da su guda 18 da zoji 12 da muka hada nan wajen babu wanda zai zo nan wurin mu dai zan ba mu taba haduwa ba muka ce za mu zo ko ba za mu wancan da haka yi da 2019 an yanzu shi ya sake shafiɗa wanda ba da yadda shi ai shi Allah ya tabbatar da cewa abinda zai hana ka zama gwamnan jihar da kuma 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 amma da ita Allah da ya Allah da Allah ya ci idan karamar hukumar Katsina ila tabbatar ma mu ne jam'iyyar PDP mu ne karamar hukumar Katsina kuma muna tare da kai dari bisa dari muna tare da kai wannan zama ba a taɓa yin shi dan wani ya koma biyu guda ya ce ko kai Yakubu ko kaza duk ƙarya ne nan karamar hukumar Katsina ce tana tare da kai kuma ta yi da kai kuma wannan jagoranci da aka kuma da malam Dauda ya shigo gaba tsakanin ga Allah alamar nasara ce ta tabbata da yadda Allah ya kare ta ga yanda kan ke jam'iyyar nan tunda aka haɗa zaɓe ba wani mai muƙami wanda ya zo ya taimaka ma jam'iyyar nan ko ruwan magana ce jam'iyyar nan in baccin kai da yanzu gaskiya an bar labarin PDP a tare saboda aina aka yanke wa APC cibiya tun da shi da wata sai to yanda aka so a rushe duka PDP in baccin da ka rike ta na tabbata da zuwa a cikin PDP a nan sai saboda haka muna godiya fata tamnikin ka Allah ya kawo ƙarshen wannan abu amin saboda inda ya kai rike amanar mutane to na tabbata dole ma a bar wannan to na shigo nan gidan naga Alhaji Yakubu gwamnan gobe ya dawo da kabar mai wadaro da cikin mota daya eh barki nike ina nan zo na waje bakin gate sai ga Alhaji Yakubu kai ta zai shigo nace a'a wai ce man kai ne yace ni ne taso sai da haka tsakani da Allah
tsakani da Allah ni kaina na tsinci kaina cikin wani yanayi na jin dadi musamman yadda naga wa'anda muka yi tahiya shekara 12 muna tahiya amana har muka kai ga matsayin da amana bamu ci amana ba ba a ci amana mu ba kuma muke kokarin yanzu muka dasa tare da Alhaji Yakubu Ladu dan mulki sai kujera ne da hura uba a zauna da kai ba ya dutsiya dole mutsi dutsake duk abin da za a yi wallahi an dawo zauna da kai ni ban yin kada ba ci bai ka ba kuma ko ba da ka bani kudi kai mana ka aiko ga Abdulhadi ne ko shi ya ka mana kudi amma nace ban yin kasabi da na shirya alƙawari da wani ban zama mai nahikin wancan yan soka wallahi amma mai tajiri muna fatan da izinin Allah da izinin Allah da izinin Allah kai za ka ci karamar hukuma da Musa Allah gwamnan na gobe da izinin Allah. Allah an ba ujuku. In Allah ya so za mu sanya a ci gaba da taya mu addu'a da mu da kai domin in kai gwamna mu ke gwamna halin da muke ciki yanzu akwai wanda in muka ban nan garin wallahi ya kai kashi gida yanzu. Allah ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ke babu gaba da mu da kai ya maka jagora. Allah ya ba mu nasara. Allah ya sanya gobe mu zo rantsuwa gammen hausa ce Yakubu Ladu dan mulki ne. Dama tsanin jangawa da jobawa. To ran nan zaka san yadda za a yi. Gara ma ki da karbo kuma ka ko bace ko biyar ka da rasa ta. Wannan tahiya ta mushi. Kun guji ne kai kare da dace. Mun jibe ne gushin da ka. Mu da ma gaba muke. Kuma karamin saboda haka muna ma alfahari karamin hukumar jibiya baka da mafaka. Sai dai fatan Allah ya kai mu lokaci in katon bayan ƙato da gemi bayan gemi ba a jera to ba a gani in kuma Qur'an za a je a jefa insha Allah to Qur'an kake tunanin ta jibiya dama can baka faɗi ko ƙwara guda ba wacce ta kawo rana wanda mun zo mu jaddada mu baya mu a wannan tafiya da izinin Allah kuma kamar yadda ciyaman ya ce distinguished senator kusa da gidan shi ce duk wanda ke karamar hukumar kusa da ya san cewa distinguished senator kusa da gidan shi ce tarihi za a biyo kamar yadda malai ce mun samu tarihi shi ma na bai ma wani ba duk sanatocin da ke akwai masu kuɗin manya-manyan wa'anda kuka yi tafiya tare da su duk sai da suka bi wancan gwamnatin jaratan kai kace sai in ka ga inda malai umarni kai shi ka ce in an gama a ajiye ka ba jin titi in jaratan ɗin yawo Jalata ya hawo ce, "Kai ya sani mulki ba ma da kira kai ba ka bi ta." Saboda kilo wacce lokacin da kayan gwamnan kana da dan sauran ba a yi ba kuma ba za a yi ba wallahi billahi la ilaha illa huwa ba wani wanda zai fito a jam'iyyar PDP yana neman gwamna ya zo mata zo local government ko Musa ya ce mamu mu zabe shi wallahi ai shiru kai muka sani kai zamu yi ina son ka sani dan ka dade ka je ka bincika amma kai mun san irin gudunmuwar da ka bamu a lokacin da muka gama ku tun daga 2015 misali idan mu daga can baya akwai taimakon da kai mu yanzu kuma daga 2015 mun san taimakon da kai mu da haka kana mun san rukun da kai mata mun san rukun da kai mu esko kuma in Allah da ba za ka samu cikin masu cin amana zo da katin muke lokacin da muke bukata karen kirin din muna tabbatar ma har ga Allah gaban kowa shi yasa mu lokacin ma za mu zo fati ubu muka je muka yi zama dan mu saga mu cewa mun taho gidan Yakubu Ladu dan aga mu ido da ido inda ko mai magana yiwo magana inda ko wanda ya koma mu siyasa ya ga mu kankara haihuwa ka ke amma dai siyasa
kaya da gida inda aka yi kan siyasa kudi saboda ka mu kamar yadda kowace takarar da kai a wannan na faɗa kina alfafi ko ka zo ko ba ka zo ba ya rashi da safin kuran na kake da karanci da yi suka biya siyasa ka sake da kudi amma in dai siyasa za ka yi ko mu'amala za ka yi a ƙasar Hausa ka ce za ka yi rowa kowa ya ce maka za ka yi mutum na wurin kawo tun mu'amala da za ka yi a cikin ƙasar Hausa ban ce ma a Ingila ba a ƙasar Hausa kyauta ba da fuska suna daga cikin abubuwan da za ka yi a cikin al'umma ka samu karo da dama da suka samu dama sai ya zama da ba haka suke abubuwan da distingu sanata yake yi ba campaign da ke magana don bankin da zan yi maka koko da tsakanin al'umma amma gaskiya da ya ci ka tsaya kuma tun yi nazari da zai gane kusan manufa ita ce farfaɗo da ita ce iya yi da kuma maida ta kan mutum duk ɗan pdp a jihar katsina ya kamata ya tsaya ya fahimci wani ne ya fi wato kada mu jira wani ya gaya mu shi mai kokari mu fahimci shi mu gane wani irin mutum ne irin haka ɗin wato shi ne zai sanya ka iya yi wa mutum adalci mu kiyayi maganganun gari wane ce a zan wane ce a kiyayi jita jita muna tabbatar maka kai ne muka kasa layya da ka ba mu gaskiya ne kai ne muka kasa layya muka rasa siga ka ba mu siga gaskiya ne dan me yanzu za a ce kana son ganin mu mu tattara amana tare da kai ci ba za mu amana da kace daman wani labule ne ka cire shi labulen da ke nan a buga waya ba a same ka ba a sanar maka da wani abu ba ba ka dauka to mun yi magana da kai na tabbatar kuma yanzu ka cire shi da kanka ma kake kiran mu a waya ka gaya mana abu ina tabbatar maka siyasar mai adwa ba wai abokaina assalamu alaikum mu game da tafiyar excellence bi sanata lado dan marke mu da mantin mun gudu shi wannan niyyar dama muna son mutum kammalalle wanda ya san yan siyasa kuma ya san darajar siyasa ya zo wannan jagoranci in dai an sa to ba za a samu problem ba wanda kai malaki ko da kuma ko da ke jam'iyya in dai ba mahaukaci ba kai ko ma ka ce ya san me bashi dan shekarun nan da aka dauka tapas kenan to ba da ke wani koko mai sai kai a sai magana ma wani mutum ya zo jaha Katsina ce zai da takar gwamna to tsakanin da Allah hirci dan duk yaskon da ke jaha Katsina ya san cewa wane ne ya taimake shi zama yaskon ya san wannan kowa ya san wannan saboda haka duk wani mai matsayi ya san cewa rayuwar jam'iyyar PDP a jihar Katsina saboda shekarar nan bakwai ba wanda ya ba mu sukarin shi da sunan faɗin taimaka mu bayan yan sai kai haddo dan naka wanda ka bi ka ba shi kamar kai mai tsaye Allah sana Allah da ba ka dan kunka mu dai kura mu bata tsere wurin ka ba wallahi mun yi ka duba ma ba inda nike wallahi ko ina da jihar zan tallaka saboda ba kayan ban zan sai da ba kaya ne masu dalili akwai abun ka ina aya fada 20 ko 30 alherin da kai to wallahi zan tallaka ka ko ina ne zan tallaka tunda ka dawo ka ce siyasa take so amma ko yanzu da ka ce wancan turbo kari wallahi idan za mu sama ba mu dai barin PDP a rayuwata ta duniya ni na san alheri wanda wannan mutum ya yi mani kuma aka wayi gari jam'iyyar PDP ta jihar Katsina da na zo ina maganganu na ce ya kamata mutumin nan ya ba mu kuɗi ɗaya ya ba mu kuɗi biyu mu yi magana
aka ce mani idan ka bude bakinka kai magana yanzu za a ce dama ana cewa Yakubu muke to kuma za a koma a ce Yakubu muke nace kuma na gamsu amma shi sakamakon alkhairi alkhairi in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi irin wannan siyasar da kake na duk wanda ke katsana a ji ka tsana dan zo ne iske gidanka in dai dan Allah ake wallahi allazi la ilaha illa huwa alqawlan Allah zaka ci zaki in kuma ne yaudara ake tsoro ana jin ka to wanda ke yaudara ka sai Allah ya lada ka su kai kai gaba to babban masoyanka abinda za su yi addu'a ɗaya ne Allah duk wanda ke biye da kai da yaudara Allah ka tona mai asiri Allah duk wanda ke biye da kai da niyyar alheri da niyyar ka zama gwamnati ka huta to Allah ba shi sa'a shige ma ka huta lahiya Ubangiji Allah ga kula da Allah ya manta bukata amin Ubangiji Allah yadda ya dauki dawai ne ka tsana Ubangiji Allah ka dauki dawai amin Allah ka sa iyawa ka cikin iyawar shi amin Allah ka sa iko ka cikin ikon shi amin